Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina masu neman aikin tasarrufin kuɗi nan take a cikin sauƙi. Wannan asirin tasarrufin kuɗi ne yanzu za ka samu manya-manyan dukiya ko dala ko euro ko fam ko sefa ko riyal ko ma wane irin kuɗi kake buƙata a duniya. Insha Allah Rabbi wannan asirin tasarrufi ne wanda yake mai sauƙi ne. Minti 30 yayi yawa dukiya ya sauka ko a ina kake a faɗin duniya. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna muku fata alheri kamar da ake mana fata alheri daga sashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban wanda suke kira mu suke tura mana saƙonni ta wanda suke biyo mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. To insha Allah Rabbi yau ma muna ɗauke muku da asirin tasarrufin kuɗi mai sauƙi nan take. Asirin tasarrufi ne mai nauyi, mai kuɗi, mai dukiya. Insha Allah Rabbi daga kan miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500 yake tsayawa. Insha Allah Rabbi wannan aikin tasarrufi ne la shakka mujarrabin biya nan take a cikin sauƙi. Wannan aikin tasarrufi yake tashi nan take la shakka fiye da yanzu.